ki ba tun da fage na sokin shiga, ban ga aibin ki ba soyayya kamar ba kwafa. Shi batu kansa so wallahi ba zai zamo aibu ba, masu kushe sa kun san hakan ba za ya zama dai ba. Mai kamar jinjiri baya kamar mutum zashiri, mai fitar so daban baya fitar a mai gunguni. Ni zato na ashe ya wuce duk batun zashiri, duk bayanan da nai kansa ba za a kalle su ba. Masu nema a so kun ga kan ko ba aibu ba, masu zargi a so zance ne kamar babu ma. Duk abin da ka so zuciya shi take sallama, na daɗe kansa fama a kansa kun ga bai isa ba. Gobe na tashi diba akan so ni nake faduwa, masu so bar shi komai aiki ne kamar fargaba. Masu zance a baya na wannan kamar babu ma, shi magana ta so yan mata ma suna san sama. Masu kulli a so maganar nan ta daɗe jinjini, shi batun so kalamai ne a kama kamar sashi. Ko da yaushe a kansa wa'yansu suke shiga mamari, kun ga duk zantukan da rayo kansa ba yi ba. Na aike in je so ta bakar fita jinjini, in ya aike ni na san kalmar nan tana ce da ni. Ba ni saƙon ka in na kai wasu ke fitar gunuguni, na fashi mu ce shi tunda ba kai shi ba kuntu ba fi ƙarfin mu ba, ke ma ba fi ƙarfin ki ba. Ki rike su da gaskiya kan ku shi ko ba haihu ba, masu zargin ki in sun yo yare su yan kwalbu ba. Shi ya kullum abu ba daga ta kina zama babba. Kin ga tsohon mutum masu shi ma yake na gama, in ka dube sa so ya sa shi iya batun fargaba.